rayuwa ta break hearting ka ko ya kai akwai abin da zai break hearting ka akwai lokacin da mutum ke zuwa ya sufa sai ya bar gangan jikin shi break hearting shi lokacin da ya rabu da kuruciya a karshen rayuwar da kanta ta break hearting ka a lokacin da ta rabu da kai numfashin ka zai break hearting ka a lokacin da ya daina dawowa zuwa gare ka abin da ka yadda da shi ya dinga kawo maka rayuwa a kowane lokacin da ka fidda shi akwai radda zai break hearting ka ya tafi ba zai dawo ba bai damu da kai ba zaka zauna ka mutu bai damu da kai ba Allah yayi komai rayuwa ya break hearting mu ne mun rasa komai a karshe ta haka komai zai break hearting mu ba hanyar rayuwa bane mutun ya ce ba zai jaifa kanshi a rayuwa ba saboda an break hearting shi no wannan mutun zai takaita kansa mutun zai sa kanshi a cikin masasi yayi depressed rayuwa a cikin tsoro ba rayuwa bace